rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar da yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. Za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NPP ta yi matukar kokari kuma mabbar mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman Kwankwaso za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro da kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar da yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NPP ta yi matukar kokari kuma mabbar mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman Kwankwaso za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro da kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu.
To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci da kan siyasar yau. To yau ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa daga mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kawai ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba da a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matukar kokari kuma mabbar mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace ma 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman ba su za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci ayaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro da kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da lakin domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci ayaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci da kan siyasar yau. To yau ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa daga mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kawai ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba da a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matukar kokari kuma mabbar mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace ma 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman ba su za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci ayaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro da kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da lakin domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci ayaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin
wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matukar kokari kuma mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace 'yan majalisa gaba ɗaya babu wani ikan ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman ba su za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci ayaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci ayaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da domin hakan da yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar da yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da magudancin Najeriya. Domin a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar da kowane lokaci kuma kuna bibiyar da channel mai albarka to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane wa'anda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matukar kokari kuma mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai kowace 'yan majalisa gaba ɗaya babu wani ikan ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman Kwankwaso za mu iya cewa ya yi matukar kokari kuma ya cancanci ayaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci ayaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsar da domin hakan da yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar da yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da magudancin Najeriya. Domin a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba.
ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin fadin Najeriya musamman wajen yawon kamfen kuma ina ya yada manufar shi sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da karamin karfi musamman na bangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matukar kokari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NPP ta yi matukar kokari kuma mabbar mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane dan siyasa ne ita ka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya ko ce ma 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da karabi musamman Kwankwaso za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitacce channel din ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantacce channel din mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na watsar da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika. Idan muka duba da Kwankwaso tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsar da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Rahoton karfe 7 na safe na tabbata da cewa kuna bibiyar da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da magudancin Najeriya. Domin a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da dangancewa da kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya daukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar dauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matukar kokari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake kokari sosai a cikin faɗin Najeriya musamman wajen yawon